amsa, malamai sun ansa, sarakuna sun ansa, ma'aikatan INEC sun ansa, jami'an tsaro sun ansa, talakawa su ma sun ansa. Shi yasa muka wayi gari muka samu kanmu a halin da muke ciki a yau. Ai malaman da aka ce sun yi gungu sun shiga bila sun je sun ga shugaban kasa, kowa fa da ya fito wa abin da yake gaya wa mutane a yi hakuri. Mun ji za mu yi hakuri, to me ya gaya muku? Me ya gaya muku da kuka je? Sai ga NBBC sun faɗi abin da ya gaya musu. Ya ce mulkin nan fa kuɗin shi yasa ya sai mulkin nan. Ya ce ba wanda ya isa ya zo ya juya shi, ko ya ce ga yanda ya kamata ya yi, saboda haka shi kada a matsa mai. Kaga malaman da suka fito sun kasa faɗin wannan maganar. Su ma sarakunan da ya mitin da su sun kasa faɗin wannan maganar. Kuma duk wanda yake bibiyar BBC ya ga wannan maganar. Kuma inda BBC ƙarya suka yi ma shugaban ƙasa, da yanzu gwamnatin tarayyar Najeriya ta kai ƙarar BBC. A ƙarshe, daman mun gaya ma juna, mulkin nan shi ya rage a hannun 'yan arewa, kuma muka yi ganganci, don ba zan ce sakaci ba, muka yi ganganci, aka zo aka yi waso son kuɗi, kowa ya samu nashi rabar. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. القناة التقوى لنا ولكم جميعا أسست على التقوى للخدمة الإسلام والمسلمين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. مصطفى منبع للصلاة.